wallahi matana ɗaya da 'ya'yana guda 3 Allah ya shi kwanansu dukkansu gaba daya da waye akwai Maryam, ita ne matana, sai Halilu, sai Farida, sai Amina. ko shekarun 'ya'yan ya kai shekaru nawa? Akwai mai shekara 15, akwai mai shekara 7, sai mai shekara 5, sai kuma wanda aka yaye ta ita kenan. Irin yadda aka gudanar da sallar jana'izar waɗanda harin bama-baman sojoji ya shafa kenan a Tudun Biri da ke yankin Ikura a ƙaramar hukumar ta Igabi. Bayan kammala gudanar da sallar jana'izar ne muka ji ta bakin dagacin wannan gari na Tudun Biri wanda ya mana ƙarin bayani dangane da wannan abin alhini da ya